Wakar saraki. Wannan bawan Allah, Alhaji Umar mai garin Yarinku. Gaskiya. Ka zuba garin da ya gyara mana garin nan. Ta sanadiyar shi barke zo na masa kujerar nan. Harakinci. Allah ya shine albarka. Amin. Allah ya shine albarka. ai ranka daɗe baka san wani abu ina wannan fitsararren yaro wanda wanda ya rishin da'a ga 'yan matan nan yana nan an aika yanzu za a kawo shi An aika a kawo shi? an aika a kawo shi yanzu ne yana nan Bari ya zo. insha Allah Dan karfi. Yawwa. Gashi kamar ka sani gashi an kawo shi. Ya zo. Wannan yaro Allah taimake ka. Shi ne ranka ya daɗe. Allah baka rawa ne. Allah taimake ka. Ranka ya daɗe wannan shine wanda ya lahin nan. Aka tura ni in kamo shi kuma cikin yadda Ubangiji na kamo shi. Shine wannan. yawwa. Yayi. Kai yanzu dai rashin da'a ka zo har ƙasa ta ka irin wannan rashin da'a. Ƙarya kake dan talaka. Ƙarya kake dan talaka. Ƙarya kake dan talaka. Turo ka akai wallahi. Buɗe baki kai magana. Buɗe baki kai magana. Turo ka akai. Rake da ina da magana. To. Wannan bawan Allah Eh. abinda nake so kai mai To. ɗaya. Tunda dai haga da mutane. Ka ba shi hukunci kwakwara wanda gobe zai ƙara abin da ƙware yake. ƙware ka Ka ba shi punishment. Babba Kai gare ƙara ka. abin da yake cikin cikin Babba gare da ka. da kowa cikin wannan. babba gare ka To shi kenan ku dakata. Allah taimake. yara kin Ranka ya daɗe. ai dakata ranka da wannan zai iya wuce gona da iri faɗa da shi ta yi yawa a yanke mashi hukunci yalla bai zai magana ƙarya kaɗan talakawa dakata Oh my God. ƙarya kake gaban fada za ka yi magana sarki na magana Hukuncin ka ka ɗaya shiga ne. tattayenka Hukuncin ka ɗaya ne. Idan har ka maimaita min sunan mai garin nan. To da a sake ka idan ba haka ba kuwa sai na sa an wa bulala 660. ƙware ma kuwa Hauna haka take. Ranka ya daɗe Allah taimake ka. Haka take wannan wallahi. Sarkin bulala. Allah taimake ka. A maimaita mai sunan Eh. mai garin nan. Eh. Shi ne hukuncin shi idan ya faɗi daidai to a sake shi. Magana ta Idan ya ƙare. faɗi ba kuwa Magana ta an wa ƙare. bulala 660. Magana ta ƙare. Magana ta ƙare. Har ba ƙare kai. Yo aiman bulala ɗari shi ne da sittin nan kan yo jaki ne kai ta ga wannan magana fara kai wannan magana fara kai ga wannan magana wulakanta zaka kai Ya ma wulakanta. kai wannan sunan mai daraja mai amfani mai kima wannan duk garin nan ana hida shi Sunan mai gida. Muna alfahari da shi za a ga mai maimaita shi. Kai kallo da ɗan talakawa. wai waya ka kalli ƙarya kake ɗan talaka Sunan da zaka hidi shine Alhaji Umar Murtala Banye mai garin Yanunku da kewaye. ƙware ka Allah ya ƙara ma lafiya. in ka Shi ma baka Allah ya faɗa ba taimake shi. kana da bulala 660 gaskiya ne in dai wannan hukuncin ne ran kai daɗe na yadda Ka yadda. ka amince To ya amince ku amince Ranka daɗe ya ma abuwa. Za ka yi albarka. daɗe ya amince Za ka yi albarka. Za ka yi albarka. Faɗi mu ji. alhaji umaru Eh, kwarai kuwa. mai garin jana ku Ƙaryarka ɗan talakawa. Ƙaryarka ɗan talakawa. Dakata. Kai yaro. Bari in baka dama ta ƙarshe. Gaskiya ne ranka. Idan ba ka yi ɗi ba ita ba ƙari daga wannan ba ni ƙarawa. Gaskiya ne ranka. Idan ka zaki ba kai ɗi ba sai na ci kundin ubanka. Allah ya taimake ka. Hidi maji. A sake faɗa. sake faɗa Mu je malam kai muke saurari. Oh my God. Kai da ita wallahi. muke saurare Kai muke kan da ya saurari. waka kai da ita Alhaji. Umaru. dora kaɗan Murtala. Ka Masha kusa Allah. talakawa. Mai garin Yanunku. La ilaha illallah. Alhamdulillah.